كي كرت ربي أعوذ بك من حمزات شادي وأعوذ بك ربي أن يحضرون سورة البلاغ المدنية وهي 12 آية بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يوم الاثنين دايغا واتر رمضان هجرانا تدوسو بيكينا دتاريو حدود 45 يا زمو شاكايا واتر مقبو شكرا تجبو بيود 20 حدود zamu tashi cikin suratul alaqi kamar yadda malam sulaiman abdullahi adudu ya karanta Allah ka cece mu duniya da lahira Allah ka agaje mu da gane alqur'ani da tsayawa kan alqur'ani wanda basu gane ba Allah ka musu arzikin ganewa su dawo karkashin alqur'ani mu da ka gane da mu kai mana arzikin bin alqur'ani da aiki da alqur'ani audan wa amanan don albarkan alqur'ani wannan zafi da ake fama da shi Allah ka dauke zafin zafi duka kamar gidajen albarkan alqur'ani ka kawo sauki daga gare ka don albarkan alqur'ani zamu fara da sadakan wata mata mutumin kirki daga binnin makka daga binnin makka Allah ya kaba zuwa makka kamar da Mustafa shaga bai je ko to Allah ya yi ba da mato ki masa addu'a Allah ya jin nan da ke ji bai zo makka ba kin zo ya zama ba kauke safaki kin makka ta shi ki taimake shi Allah ya saka da alheri lalle ci aman ya turo sako na riya Muriyar ke fada ya iso gare mu Allah ya saka da gani Allah ya kara miki kudi Allah ya kare shi ya kare mu baki daya Allah kuma ya kawo mana daman zuwa maka din mu ma baki daya ba ma ayati zan kada ka kowa da kowa Allah shi ma to da ya tafi karba ta su uku ah to maka ne ba da Madina a take a dudu ne ko ina ce ya ba to ka gani yace ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu na'am ya kai wanda kake bada labari daga wurin Allah sai kawo wani kalma da yace maka idan ka zo alaura ya bi ladina amanu iza kuntum ila salati to nan ma da yazo sai ce iza talaqatumun nisaa idan an yi niyyar za a rabu da mata rabuwa kuwa irin ta dole shi rabuwan ba ta fushi inda ka tsara ba da gudu a'a yadda kake so ta yi ita ba nan take so ba ko tana da wani lalura wanda kiyaye ba su gaya maka ba ka aure ta sai dai kaga kawai tana da tsalle ita kadai kaga kai kuma ba a gaya maka shi ka'idan aure akwai abubuwa sha uku wacce mace take da shi dole sai an bincika ba ta da shi kai kuma namiji sai an bincika sha biyu ba ka da shi wani da dukkan mahaukaci ne subhanallah wata da dukkan waɗannan yana akwai macen da farjinta da gabanta duk ɗaya ne akwai namiji wanda yake arini ne gashi kato kaman adudu amma a zakarin bai fi dankan gidan ashana ba faɗin banza ne kawai ga to kaga duka irin wannan maluman mu sun nuna sai arzinci ga don kada a je a ɗaura a daro akwai kuma wanda namiji ne da an kwanta bakin shi wari yake
kaga ba za ta iya zama da shi kai ma haka duk wa'annan suna da baje ne da kaga ban gaba to dukkan su yakan kashi aure take shi yasa yace iza dallatu mun nisaa idan kun yi niyya za ku saki mata kuma abin ya zama dole dun shi saki sai ya zama dole fadali gobanna dun ta suka ce ba ta son su rado ba ta wannan ba magana banza ne duk wannan ba ta son shi da kika ce a kina son shi aka daura muku aure da mai shinkafa a'a me da lurar da ya faru fadali gobanna to ku sake su su zauna tare da ku likitaci hinna su yi gidan yin idda tare da ku idda ma kashin ku akwai wanda ita yarinya ce karama ba ta jini kaga iddan ta daidai yake da tsohuwa wata uku za ta zauna akwai kuma mai jini wanda yake tana jini wata shekara sau ɗaya take jini wata a wata shida sau ɗaya take jini wata kowace wata tana jini to sai ta zauna a gidan ayatul lahi ko yana so ko baya so sai ta yi iddan nan na wata uku na jini uku kuma ba wa zuwa zai kula da iddan wa hasul idda ku madaje ku za ku kula da adadin iddigan iddan shi ma zakari sai zai duba ce to yau dai kwanan ki 20 yau kwanan ki 30 ba ita ce za ta faɗa ba a kai za ka kula da iddan sai Qur'ani ce wattaqullaha ku qurati Allah wai Allah rabbakum mai renan la tukhrijuhunna kada ku fidda su kada ku kore su min buyuti hina to ai ba yarin suka bace ni yar manyan mutane ne za ta fita sai ka ce mu ubanta to ka Qur'ani ka abin da yace ba maganar manyan mutane ba Qur'ani ya ce ta zauna me hikimar ta zauna an yi fa'a ne a'a wani abu ne da dura ne na ciwo wanda ba a zama a'a wani abu ne ta daban dukka da rurori daban-daban daga baya in an gane abin da zai kashe da dura ba ta gidansu sai a daidaita sai ta koma abin shi yasa Qur'ani ya ce la tukhrijuhunna fatukhrijuhunna su min buyutihinna ka ji dakunan mata su ne an jige da daki bare su to bayan an hana mazajen kar su fita su sai aka ce su ma matan wala yakhrujuna ka ji nuni da suwa kada su fita an sake to zama mai daki kuma to gidan gubanki ne Allah sai ce illa an ya ce da Aisha ta san an sake ta ta san ba ka son kide-kide sai ta debo wannan kida a buga a debo wannan a buga ta san mijinta san rai bai son wannan ko kuma ta debo su awaye ana alfasha a cikin gida ana yadda aka ga dama tunda ita ta zama yar iska za ta fita ko kore ta ba za a zauna ba ai ta san abinda mijinta bai so misali ta san mijinta da ranar baccinsa yake kawai ko ko da ranar da safe karatun Qur'ani yake sai ita ma ta sa waka kaga albasha ta tabbata mu bayyana wa tilka wancan fa hududul lahi dokoki ne na Allah wa man yata'adda hududul lahi wanda ya keta rigar dokar Allah bai cuci kowa ba fa qad zalama nafsahu kansa ya cuta domin shi za a kona ai ka fitta sai ka ce ta bar gidan la ta dari baka sani ba malam mutum da Allah laha yuhudi subhanahu wa ta'ala wata kila Allah ta wani abu kuma na gyara shi yasa ko kuna gaba da mutum a rika dan gaisawa kar a kawo gudu ba ruwa na dashi din ana zaune sai ka ga sako sun zo waye Allah sirajan ne turo dan sa lawa shine ga yar gace ina so ina ta ce tana so aka ce yayi ta mata ce tana so so ina gaban ku ina gaban ku ai da ka kai 40 kai aure kai 50 to ka kada mu yan siyasa ka zama mai mutunci kar kai fada da kowa kar kai fada da kowa shi gaba da fada da wannan da mara mutunci da ta dadi baka sani da Allah da ha ko dai shi Allah mai duka yau ne zo zai fara da ba da zalika ba mana amran wani al'amari ta daban وَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَٰلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ مِنكُمْ من كان يؤمن بالله
واليوم لا يقر وبيتك الله جل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا dokan Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujuwa nan doka da kai har ya kawo aya na uku daga aya na daya wato idan rikici ya hada tsakanin namiji da mace yake ci ji bahaushe yace kuma karewa ta kici ta ki karewa to yanzu aya za a yi har ya kai abin ya kai inda ya kai akarabi ta gama kintar ta jini uku Qur'ani sai kawo wani abu da zamu lura da shi a karshe sai ce fa iza balagana idan su matan sun ishe ajala kunna lokacin idda su ya kare sai aka ga dama kuma Allah ya ga dama aka daidaita sai ce to ba su kuma na biyu an dawo an daidaita to a rike bada alheri dama sai biyu ayatul lahi to yanzu an gyara ta dawo to ai sai za a yi ba domin idan wani abu ya samu ba in abin gire ke obari kuhun na ko kuma a rabu kawai amma bi maruf da alheri in a ce maruf alheri lafiya dau ba zage zage wa ashidu ku shaidai mun shaidar da zawa adalin ma'abocin ajiye ma ma'abota ajiye magana kuma minku daga cikin ku musulmai wa kaimu shahadata kuma tsaye da shaida lillahi kada eh ya sake ta daya da madan duk da madan tanku da madan musulmi sune shi ke ba da nada kika goke ma shaida ce a rubuta saki dai a rubuta zalikum wancan yu albi ka tuka ka tun ana yin wa'azi ne da shi a tsare dokokin a tsare shaida man kana wanda ya kasance yubin ya bada gaskiya billahi da Allah wal yawmil akhir da ranar kashi kada a zo a ce ɗaya aka saka ci to ko biyu ne ɗaya ne to abin da nake so mu kula sai ya ce wa man yattaqillaha a wajen shiga ba ya kawo wannan magana wa man yattaqillaha wanda ya tsare dokokin Allah ɗaya ne ya ce ɗaya ne biyu ne biyu uku ne uku ne ya ta allahu makhraja allah zai masa mafita a zo wurin aikin sheda wurin saki ne ko wani abu kai domin allah ka ji tsoron allah ka faɗi gaskiya to allah zai masa mafita gaskiya allah zai ma mafita nan da can wa yarzuqu allah zai ciyar da shi min haisu ta inda ma da haka so bai tsammani allah zai buɗa masa allah zai buɗa masa amin wa man yattaqillaha wanda duk ya tsare dokokin Allah ba har ga man ya tawakkal ala Allah wanda ya dogara ga Allah fa huwa hasbu Allah ya ishi idan ka dogara ga Allah to Allah ya isar ma inna Allah haqiqa Allah balighu ya isa ma amrihi al-amrun wanda ya tsare dokokin sa Allah ya sanya wa li kulli shay'in kowani abu kadara kina da iyaka iya zaman auren kenan da aka yanke wani an yanke wata uku wani kwana 40 wani shekara 20 wani kuma har abin da juna wani kuma ranar da ta zo wa shekari ne abin zai lalace shi yasa ce arja Allah li kulli shay komai Allah ya sanya ma qadar iyaka saboda haka shi shikan ba san sa ake amma in yazo babu dadi zaman sai hakura kuma eh domin wata kila tana dauke da dan wani mutum ne eh madan yakuba da an yi sakin akwai dan madan yakuba sai a ce masa ga wata fazaura sai ya aura dama bai haihu ba to shi yasa annabi ba za a zauna lafiya ba da an je can wata tana ta koya ce ta haihu Allah ya kaddara dan na can ne aha والله يئسن من الوحيد من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة
أشهر واللائي لم يحبن وولاة الأحمال أجلهن أن يبعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. wallahi wa inna suko go lokacin azumi ya zo mata ta ce to ai ko dai ta dafa maka ruwan zafi saboda ta kai iyaka eh ta ga ba sai ta wuce 50 ta kai 60 sai kuma nemi gafarar juna yau kuwa gadan ta daban na ta daban in kai tare da yawa ta ce to Allah baka lafiya kai maka ce amin an yi nisa da juna suko go ba ta haihu in ba mutum ne kirki ne sai kullu sharri ne gida in mutum ne kirki ce sai kullu jahara ka jara gida sai qur'ani ce wallahi wadanda ya kisna suka ɗebe hasu minna da mahidi babu haihu min da sai da kaga tsoho ya tan koro ya zo ya ta ba ta haihuwa to ai sai ki zo mu karasa kawai sai ka ce wani gani la su to qur'ani ko bai bari bai bayani yace idan ka tu idan an yi cikkan gogwantun tabbas ba sa haida fa in ga to wannan idan su duka idan an zo an ci to Mustafa ko ne ji ko mun ga kokari fada da dadi to sai aka hada aure tsakanin su aure sosai aka daura suna zaman su Allah da buka su wanda ya tafi zabi tare dan nan za mu sai hada su sai ce to ni ba ni baki ya sake ta bai bukatar ta to ba za ta sha ba salatu ta shuru sai ta yi wata uku kafin ta aure ba yi da manza ba ko principal ne ba za ta aure kowa ba sai ta zauna sai ta yi wata uku kafin sai ta yi wata uku ba ta haila amma sai ta yi wata uku wallahi wa'anda kuma lam yahid ba sa yin haila ba wai ba sa yi ba ba su kai yin haila ba kaji qur'ani su ma salatu ta shuru wata uku an yi auren ta yami a karama kamar auren da ake dajiya 12-13 sai saurayin ya gudu a bisa sai ina kudin sai gudu aka duba ba san inda yake ba to za ta zauna sai idan ta yi to wata uku za ta yi a ba wani wa ulatul ahmal waɗanda kuma aka sake su suna da ciki tana da ciki rikici ya rikici sai mijin ya ce ya sake ta to ajala hunna iyakar idan mai ciki an yi za a na hamdar sai a je bi ba ta haihu eh to idan ta ya ƙaru tana haihuwa aka ga malam mai shinkafa kai ce Allah ya raya Allah ya raya ni da make nake jira ba abin da zai yi kuma hidima na shi ne dabbar nan da ya saka hidiman ta shi wa ulatul ahmal kaji qur'ani komi daki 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 yake gaya maka mai masu ciki ma'abota cikkuna ulatul din nan jam'i ne na masu ciki ahmal jam'i ne na masu ciki ajaluhunna lokacin ajalin su an yaba ana shine su sariyar da hamlahunna cikin su idan ta haihu in sun haihu magana ya kare idda ya kare eh kuma dole kai ragon suna dai hidiman komai da dan kadan goyo ne zo tsaya ana hira da shi to ba ka saka ba to me ne ta da hankali ومن يتق الله وَلِيَ من ساكي من يتق الله زي يا يسكي قوم bayan da ya saki uku sai da zuwa yana cewa shi fa rito fa aka masa don lokacin ransa a ɓace yake ɗaya ne ya yi ta zuwa ci an ba ɗaya ka yi ba uku ka yi shi yasa malamai ma suka ce idan ya yi uku ya zama wawa duk yadda za a yi za ka zo da takarda ka rubuta mun uku rubuta ɗaya kamar wani gwani mai saki da aka ce ya rubuta ɗaya sai ce ba bashi takarda da aka bashi takarda ya rubuta ina santa sai samu kan yau rufe ambulan din sai ce ta kai gidan su ta kwashi kan ta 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 sai gida ga takarda da kwashi to gidan na cikin aka sai ya zo sai ce ba ba aka rubuta takarda nan ba ba ka sake ta bace a dai kuma takarda take kamar rashin kunya ce a duba ana bude takarda ganin ina son ki ina son ki kar ku kama na wannan iskanci da za ku kawo ina son ki ina son ki ina son ki ina son ki shi ma saki ne in ta matsa ta matsa sai ka rubuta wani abu daban a ciki yan kuwa sai ka bayar ka ce gashi in an je gida a duba to wannan mun gari ya rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa kuma mun ga ya rubuta kitabun anzalna
to wanne ne sakin a ciki shi sakin ai ba wani alheri ne shi kuma ita ce Allah wanda yake tsoron Allah ya ja'allahu Allah zai sanya masa bin amri al'amarinsa yusra sauki yusra sauki yusra sauki ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا ذلك أمر الله تندق فرقم آية فرقم زوانا آية نبيار أمرنا الله يلد الله يسكينا wani hadisi maka bayanin sa na kanzon gure ne ka aje shi wato waye ga maka na Allah kenan gashi nan tangara anzalahu ilayka shine Allah ya saukar muku kuma yattaqillaha wanda ya tsare dokokin Allah yadda Allah yake so yukaffir Allah zai tangare an gabarinsa sayyiati mugun aikinsa mugunan aikinsa wai uzillahu ajra Allah zai girmama masa gada Allah girmama mana baki da yan yan kwa mu sai askinun min haythu sakantum min wajdikum wa la tuba ya kira maka tubayyu alayhim wa in kunna la tuhamlin fa anfiqu alayhin hatta yaba'ana hamlahum a kira kawai sahabi kawai a kira sahabi eh an yafe masa kawai ina kasuwa fara wani obiliyani eh obiliyani zai jamun baki sai zaman gawun kawai ya ce arzikunna mun zaunar da matan min haisu ta inda sakantun kuke zaune min wujidukum ka sake ta dama ai tana gidan sama ne mai kyau kuma tana angwari mini sai kace zaka dawo da ita riga sa ta yamma akwai gidan kawo Allah bai yarda da wani inda can take zaune irin wannan ɗakin nan zaka aje ta da AC ba da haka kasa mata ba to ka kai ta kan inda ba AC ta zauna a wurin da cibin da ka aje mata gabata karatu sai zaka kwanta da kayanta har ta gama adadin wata hukunta ko jini hukunta ka ji Qur'ani askinu hunna ku zaunar da su min haisu ta inda sakantum kuke zaune min wujudukum gurgudan power gurgudan ƙarfi wala su daru hunna kada ku asabe shi ne eh gashi ne yana kusa shi ashe yana kusa Allah ya kusa amin wata gida ma shi yake bai kuwa da shi ne ya ce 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 ya Muhammadu Bello Habibullahi shi kadai Muhammadu Habibullahi Muhammadu Bello Habibullahi ba kula da shi so biyu ne mala su biyu ne ya Habibullahi ya Muhammadu Bello ayi akuri tayar sai to dina sake Habibullahi Muhammadu ne Habibullahi Muhammadu Bello kuma ɗayan Muhammadu Bello Bello fulatanci ne Muhammadu Bello Habibullahi duk Muhammadai ne Allah ya sa albarka. Amin. Allah ya sa albarka. To karanta askinu hunna muji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum wa la tudarruhunna يَقُولُ عَلَيْهِمْ لَيْسُوا وَيَكُنُّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنْفِقُوا عَلَيْهِمْ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ وَإِنْ رَبَأْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ وَإِنْ Allah ya ce askinu
zaunar da iyalan da kuka sake min haihu ta inda sakantun kuke zaune min wujudin ku gwagwaran ajin abuka kake da iyaye na da aka haife to abukan zaka zauna da gwagwaran daki haya kuke tube zurun kai guda biyu sai ka zauna a gaban ba za ka karo wata mata ba sai ta gama kana kallo tana kallon ka ba zagi ba komai kuma kullun ta adanta kuma a dace saki uku ne wala tudaru kunna karku cutar da su da tudayyuku dun kunta ta alaihin na akan su dun kun sake su a rika hannu marasa kyau a rika tafahi da baki qur'ani yace ba mu yarda da wannan ba Allah baya so wa in kunna in sun kasance ulati hamlin suna da ciki duk abin da take so ta ci shi zaka ba wa ta ba ka take ta da ciki ba to ba an kiwo alaikina ta kuciya ta ce doya ta ce gwanda a zo a zubar ta ce ayaba a zo a zubar a ce waye ko da dai sai ta ciyar da ita ba an kiwo alaikina sai ku ciyar da su hatta ya ba ana har sai sun saukar da hamda kun da cikin su bayan nan ma ba huta ba bayan ta haihu an yi komi hidima to da shayarwa fa an barka fa in arda ana lakum in za su shayar maku ita uwar yaro uwar matan ayatul lahir za ta shayar to fa atuhu na wajen hunan nawa zaka biya yan kice a barka nawa dubu 40 ake saban wannan ma magana banza shayar to ga ka ka shayar a zo a jere ta 20 kudin shayarwar ta 20 kudin ciyar da yaro daban gobe kai saki hawa da qur'ani ake yi aga saki aga wani abu fa in arda'na lakum in za su shayar maku fa atuhunna ku ba su ujura kunna ladan su kuma wa ta'muru bai da kullum ba ai mutum ina ijma a to wai a kai maka zan ba zai yi zanin goyo ma yanzu nawa ne za ka so mana zanin goyo guda hudu da komi da ka daban ka ne ka gyara na ka kanshi kamar na ka sai shegenci a yi rikin tsakanin ku wa in ta asartu idan abin ya yi tsanani an yi ita ta ce ba in dai ba 50 ba babu ya yi ma ta yi kuke ne ibola ce akwai hakuri matan kuke ne musamman amarya da kuwar gidan pastorin da wani ukura sai da yaron da zai zama ukura to da matan ku kene ne za ta gobe wuce ka ga yaron ukura za ta masa yau kuwa sai ka yi hausa sai ce wamma sai dai ka nemi hausa to qur'ani manya sakrul dhiku lahu sai a nemo wata mai shayarwa ukura daban ba uwar ba qur'ani Allah ya qur'ani to wata mata ce baiwar Allah yau dai mata ce gane maka gane Najeriya ta kawo duka da jihar duka ta kawo maganin kwarsa ne babban maganin masu kwarsa saboda ajin mutum a ana san wani ai ko ni da shi na san shi sarar ai ne na da wansa biyu ne da wansa ciki da ta duka ba ba ran su ba je ofis ka ko da kana ba a sai mai kwarsa fa da maka da wata ko ya suna sheda a je ka aje mu ba ke kun wasu suka zo ba ba su ba kun ba ba su ba kun ga wannan Mustafa Allah ya bata albarka Allah ya goda mata za a baka eh duk Najeriya ma kan daga kan shi kuma kasa waye bai da wansa waye ma bai da wansa da kasa ne akwai shi ne Malam Usaini babarin ya ƙara sannan ka dika ɗauko na ofis ka aje mun jiwa cikin ko ba gani ba bana akwai shi ko ne ta to shi ke Malam Usaini lokar maganin wansa ko ta oje to ba da san ka tawo da ba ka ne ne sha ba ka mu da biyu da ba ka na ana ba ruwa da baba da musamman zaman ka
Sa'idu da ce ba shi sai Sometime. Yace pastor a nemo wata mata ta zo ta shayar da shi me kace malam nawa leon fa qabata atin min saati wa man qadara alayka rizquhu fal yunfiq mimma atahu Allah la yuqallibu Allahu nafsan illa ma atiha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra ataje yunfiqu zu sa'atin dumma kaji zu sa'atin ma'abocin yalwar hannu ya ciyar min sa'atin yalwarsa wata tana cewa 1000 ce to zan baki 1000 ne duk wata duk zan baki 1000 bayan wannan ma ga miliyan ɗaya kirki ashiyar waya yi talauci ko bai yi ba wa man qudira alaihi rizqu wanda aka kuntata masa cinsa ga ƙarya ke yi fallon fit shi ma ya ce mai mata hun bawo to ni da zan rike baki 1888 shi ma cinsa sai na daure 1888 zan rike to ka san mata da karmani kamar gidan haya ka san ya fi kashe aure sai ga wannan siriri Allah ya buɗa masa ya zo da ragon da ya matansa ɗaya raguna uku wannan kwanci yake kamar adudu sai hamma sai kaga adudu ya zo da zakaru shida ce mai za a yi da shi wannan ɗan tsingigin ma raguna uku ai ba tsingigin ba ne mai buɗa wannan yake buɗa ma adudu to shi da hankali ya tashi sai ni ba zan iya zama a gidan nan ba wallahi ba zan ga abin kunya ba a'a ba abin kunya ba ne haka Allah ya ga dama yawwa ke ma ce ki zakara karakunka sai ki gyara zakarunki guda shida ki soya su a rika jin kashin na tashi in ta kawo miki na tafi cewa a kowa ki nashi ta tabbatar ke ma musulma ce jaruma ce wajen addini ke ma gobe Allah zai buɗa miki ba wai zaki halali wancan ba kul barki halali wancan wa man qudira alaihi kin ji abin da Allah ya ce miki wanda aka kaddara masa ko ka aka kuntata masa rizqu abincinsa bal yau da shi ma ya ce bi ma aka hu za ku bayar da Allah ya bashi ai dan kalli bin Allah nan san Allah bai dora wa rai illa ma ata ha sai abin da ya bashi shi yasa ka san malaman da suka ce musulmi bai wuce mata hudu don ba su samu tarbiyyar mata hudu ba babu inda Allah ya ce kai mata hudu ba zai gaya maka haka ba ka bibi karatun da muke yanzu a littattafa da tun daga suratul talaqi ana gaya maka gwargwadon ikon kai ba inda Allah ya kallafa maka mata hudu karamadin ka ne kawai gwargwadon ikon ka duk mace ɗaya za ka cinye trillion tsakanin gwar da za ta sa tsakanin takalman da za ta sa ai ita kai kake mai da ita mutum ba ita za ta mai da kai mutum ba gaskiya kayan da za ta sa na ado ba ka ka ta tuho ba kai ka tufar da ita ba ta zo da sutura masu kyau ku bar raba maganin nan da Allah a ba shi sai an kusa tashi da Allah kama musa duk abin da ka faɗa na jini ba ba yin shi kafe ba a gani shi Allah gwargwadon ƙarfin ka yanzu tana da miliyan 100 tana shiga a ƙasar Hausa sai ka yi mata 10 ko 20 saboda karambani jarin kai lalace amma da ka ɗauko mata biyu ka gyara ka yi komi kana kasuwancinka mata in sun fito za ta kai wannan ya yi kiwo gaskiya ita mata hudun wani jari ce ko mata a ba inda ana ce hudu in kuma da akwai to ka kawo mana shi ina neman wurin ne inda ya ce kudin in wancan na suratul nisa ina na riga uban ka karantawa ba mata gudu ba ne ba ma mata maganar aure yake ba maganar ma rayuwa yake
وإن أردت مستبدال زوج مكان زوج كا أولي قدابي وكا كا كما دسو دما بادادي تو كسكيسو كمسو أبنشي كريكي دولن زما كساك أقول لأي قوديو تبديل أماي مكا إيا كاتي دنگا هدو شين كريما تكاولي نديش مكا دنگا هدو شين كريما يتي لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله da sannu Allah zai sanya ba'ada ko tsirin bayan tsananin zafin rana da muke ciki da tsananin rashin kudi da muke ciki yusra sauki zai zo nan jama'a Allah ya kawo shi sauki wa ka ayyan min qaratin atata anamur rabbika wa rusulihi fa basabna ga hisaban شديدا فما سبناك حسابا شديدا وأبدرناها عذابا نكرا نوكوانا قرآني باتا دنيا بلي انت قرآني زي بعد تاريخي با تاريخي إرن يد شغبا شيا من زي قيامك عيني تاريخي زامن واني بلي جو تاريخ قرآني وعزيني gaskiya da tarihin qur'ani wa azimi sai ya ga maka anan yazo da wannan baki waka ayyin da yawa min qaryatin mutanan alqariya waka ayyin da yawa min qaryatin mutanan birni in ta min qaryatin ba alqariyan ake mun mutanan birni atas tai girman kai atas tai girman kai an amri rabbi tabbar umurnin ubangijinta wa rusulihi da manzannin Allah hasabna Allah sai na rama hisaban ramawa shadidan mai tsanani ai shine ake ciki yanzu ba aida an yanzu ka dubi dubburan duniya binnin Kano binnin Kaduna mata su ne masu batsa su ne a gaba su suke talla kuma ba Najeriya ba har kasar Larabawa har kasar Turawa mata tanda suke ta ce ita shekara kaza ce Balarabiya tace ƴar shekara ba fa ina ga maka ina karantawa ne ba labari na jawo jan mamun mai boyar ba karantawa nake ba zabi nake karantawa nake da turancin banzan naka karantawa nake ba a wuce ni ba cewa suke suna neman miji ita ƴar shekara kaza ne fatan jikinta laushin jikinta kaza ne wata ma'aikaciya kaza ce ta ji mai kunya da ake zuwa a same ta maganar ta da kyar-kyar yau ta shiga kasuwa ni ko tsoho na alƙali Ali ya ce mun duk matar da aka auro ta a kasuwa za ta koma kasuwa gaskiya ne sai a kasuwa aka auro ta to za ta koma kasuwa matar da aka auro ta a gida kuma za ta zauna a gida inji mahaifina alƙali Ali Allah ya ji kansa saboda haka tunda ta ga mai kunya ta fito titi tana tsalle to ai alamar tashin kiyama ya tabbata ai shine alamar tashin kiyama gaskiya kuma duk abin da suke ado da shin nan ka saya matarka mana mamma kai adam ba ta fita ba eh duk abin da ke cikin ta nan na ta ma da yabi ruwa duk abin da ka samu na kudin naka kake boyewa ka kasa kashi hudu kashi daya kan wata ado kuje da kanka sai kayan a sai kayan a samu tela in manna jikin naka ce ka manne tuwa wunte wannan sosai mata ta ci ai haka ci ai haka gaskiya ba shi ne ɗan iska suke ɗaukar ƙarshe a ce kuma wai bala'i ba zai zo Najeriya ba Allah ne yake tsoron ka ɗan iska Allah ne yana tsoron ka ne yanzu duk rikicin da ake Kano ba ka ji kuma ya'yan Hausawa ne masu ƙaryar sallah masu ƙaryar sallah eh ranar da gwamnatin kirki ta zo ba ka sake jinsu duk wannan shege da ake yi a ce gwamnati uku ta dawo ba ka jinsu gwamnati uku ba ka jinsu ba zan da kira suna ka gwamnati uku na farko zamanin su Sardauna ko gwargin ba za ka yi kowargin ba za ka yi ai in ba doka kai ba ka jin daɗi yanzu in muka je Nijar duk ɗan Najeriya da ya je Nijar nutsuwa yake yi ƴaƴan gwiwansa sai ta koma ta zo zai cin igiya za a sa tsumma kawai haka shi can ɗan uwan mama mai oil ya yi rawani yana kwance yana shan shayin banza in ya sauka sai ce sannun Najeriya? To ina za a tawa me za ku je ɗaurin aure ko Najeriya ba ku da komai sai ɗaurin aure jajayen bazan nan
sauke musu iya tafi sauka lafiya na kuma ga ɗan sandan a tsakiyar hanya an buge shi a wuce auna min ka gani karma doka sai a haifa ni Adam wai su ɗan Najeriya ne suka ga igiya suka tsinke ba ba a ce musu komi ba a ce an yi waya can suna zuwa can sai suka ɗan dokansu sun tsaya a hanya kun tsinke igiyar aina koma can da kuka tsinke igiya suka koma aka musu taron 30 zuwa 40 suka biya to da an zo an gaggace ka tafi a hankali billahi da zai doka rahama a to me yasa muke karanta Qur'ani ba don din doka bane ai doka rahama ce sai in ba dokan da dokan din dare sai ka fita din da muka zo muna wa'azin izala sai mu je shinkafi duk dare mun gama wa'azin izala dan ladi ko a shinkafi a Gombe zan kwan hanyar nan ba kowa ko mota mu ya tsaya mutane za su zo ce yaya 80 81 82 muna wannan aiki babu lungun da ba za mu shiga ba ba ma jin tsoron ko wani abu a hanya nan da ake rikici nan da abin nan ina ne jega da daddare karfe 2 na bije gam na tabbin ne kai 82 to ne da doka a kasa lafiya ka eh eje mun ka do abin da kura kan titi muka tsaya a sai ka sira do kafa uku kai ba kai zada kai shi'a da ni daga izala sai islama kuma izalan ma Allah ne mun azuke shi a kore shi kaje kan kaje tara mu da mutum ya zuwa ce ka bar izala ce kariya kai Qur'ana a kai ina da takarda an kudin kaga kuma ba musulunci bane yanzu idan baka tafi dan uwan Mustafa ya zo nan ya musulunta ya karbi kalmar shahada ba wanda ya sai kore shi musulunci duk wanda ya zo ya kalli musulunci ta ce ka lallaɓa shi ya zo ya zama musulmi ta ce to ka fita ba ka isa ba to ka ga izala daidai take da PDP daidai take da APC duk da kungiyar da ake kora ta kungiyar yin iska ne kawai ba ki da ba dini ba gaskiya ya ce wa ka aikin da yawa min ƙaryatin mutanen ƙarƙariya a ta yi girman kai ga barin umarnin ubangijinta da manzanninta fa hasabnaha muka sa muka mata hisabi hisaban hisabi kuma shadidan mai tsanani wa azabnaha muka kona ta azaban konawa nukuran abin kiyama fa za mata wa bala amrida wa kana aqibatu amriha khusra kadan fa attallahu lahum azaban shadida ana mata wa bada masifan amriha al'amarin ta Allah ka yaye mana gashi nan ana ciki wa kana aqibatu karshen amriha al'amarin ta idan dai ba a koma an tuba ba husran tabewa ne a adda Allah lahu Allah ya shirya wa mutiya Allah azaban azaba shadidan mai tsanani fattaqullaha ya ulil albab allazina amanu qad Allah abin tsoro ne ya ulil albab ya ma'abuta hankali ya ulil albab ma'abuta hankali suwaye masu hankalin ake so a fara maka allazina amu kai kaji fattaqullaha kuji tsoron Allah sai ce ya ulil albab ya ma'abuta hankali kaji bana fattaqullaha ya ulil albab allazina amanu ko ka gani bane masu imani su ne masu common sense har anzala Allah Allah ya saukar ilaikum zuwa gare mu zikran tunatarwa wai rasulai yatalu alaykum ayatillahi mubayyanatin liyukhrijal ladina amanu wa amilus salihati minad dhulumati ilan nur wa may ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد حسن
فاتقوا الله اكيا يدو فوجنسا اي اهردي اقولا اقولا يا ما مكانا ايكن ماهيفي بزاي تيمكي كما ناك ما بزاي تيمكي شي نا ماهيفي ابا زاتا تيمكا ما ناك ما بزاي تيم na dama ba zai taimake ka ba kai ma ba za ka taimake shi kuma ya ga ya maka ba wani zai sa ba shi da kansa ne zai zo ya hukunci kuma ba za a samu sakon ba an gama abin da aka yi shi yasa yace battaqullaha ya ulil albabi ya ma'abuta hankula allazina ka san albab ko shine idan aka samu dawa aka surifi aka fidda dusa yaro bai san haka ba aka wanke ai ya rike sai bayan to ai bayan shine alba domin ba za ku ci wancan aha to saboda haka sai ce ma'abota hankali allazina amanu wa'anda suka yi imani da Allah da manzon Allah da alquran sai ce har anzalallahu Allah ai ya saukar ilaikum zuwa gare ku zikran tunatarwa qur'ani ai tunatarwa ne kai kana da abinji mai qur'ani shi bai da abinji waye mai tunatarwa rasulun manzo annabi muhammad ya falo ya tawo yana tilawa alaikum akan ayatul lahi dokokin Allah mubayyinatun bai bayyana dan wuta da dan aljanna ya farijal lazina amanu domin Allah ya fitta waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi ayyuka na farai minan zulumat daga dukkan jahilci ila nurin zuwa gaske yanzu duk wa'azin da ake kai da ka gane qur'ani muhammadu da an fada sai dai kai dariya kawai kace mutun na shirman sa shi kadai ya gama shirman sa ya rusa ba maganar Allah ba lada kuma ba kwanciyar hankali kuma wuta za'a kuma yumin billahi wannan imani da Allah kana jina wa ya amaliye aiki salihan mai kyau sannu salihu salihan mai kyau yudkhiluhu Allah zai shigar da shi jannatin gidaddacin aljanna gona ta jarimin tati al-anhar wanda qurama ke gudana khalidina fi abadan ba a shiga aljanna a fita gaskiya ka shiga aljanna Mustafa dan shaga mu ka fito kana neman wa zaka nema a nan duniya ma an baka aljanna mammannawa ka ki fita Allah ya ma arzikin biliyan 30 ka kasa kiran danka Muhammadu dogon nan ka ce to yau zan yi ritaya mu je banki in yi kare ne zaka sa hannu ko ni zan koma nema na farko sunan shi mamman mai boy shi ma wancan dan nashi sunan shi Muhammad ai kaga ai dai dai ko tunan bai dai dai ba kuma ya hankali zai iya yin komai to ya zo da taya banki yanzu yaro na shine madadina ya ciro hoto na a zubar a sa hoton sa ba zai yi ba gagari rita to shine ka shiga a sa ka ba ka shiga ba duk abin duniya sa ka yi kabila da kaga kanka ma sa ka akila ba kai ka sa kanka arzikin duniya ba ba ka akila Allah ya sa ka a aljanna ka ce kuma za ka fita ka je ka nemo wani wata ayi na ce kake na marasa hankali ya ce tajarimi ta ce al-anharu khalidina fiha abada in an shiga aljanna har abada sai Allah ya ce har ahsana Allahu lahu rizqa hakika ko Allah ya kyautata masa abinci a ce mutum an sa shi aljanna to Allah ya kyautata masa abinci ko Allah ya mana arziki haka amin Allah wallazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanaddalu al-amru bainahun لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد حاط بكل شيء علما الله شنو الله الذي ود تيلو خلق سبع سماوات يسمى بقوي ومن الأرض قسم بقوي شكرا tekun ma guda bakwai ne sama ma bakwai ne ƙasa ma bakwai ne babu inda aka tabbatar da ƙasa bakwai ne sai a wannan sura yace wa minal ardi ƙasa ma misla hunna yanda sama take bakwai ƙasa ma bakwai so wannan hadisi sama bakwai ƙasa bakwai tekun manya manya guda bakwai kuma duk za su tashi
يتنزل الامر على امر انا سوف كبين هن تكان سمير كسي لتعلموا دونك غاني ان الله حقيقه الله على كل شيء بصدقك كم قدير من ايبول كما القران فكثير كاشا سنة مدوبي كاسن عند كبتو كاسن جدا ذاكا إذا كي تنتبه كاسن أبن ذاكا جارا شيكو نلورو أكي يكي أبن سنلورو نلورو من يكسا وأن الله يكا عم قد أحاد ياكي وي إلم سياكي وي بكل شيء بكم إلم بسن ناجنك سورة التحريم مدنية وغيب نتا عشرة آية بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم أسمع من آية أخرى تجوان آية محمد مصطفى كان اكدين ايان نان كان ساوراري شي دكيو ديدي مصطفى ذا برينسيبال علاج زراعه يتي يا ايها النبي يا ايها النبي النبي محمد صلى sayyidu da kalma lima dummi lima da narati lima fa'alta haza dummi kai ka wannan lima tu harrim be yasa ka zo kana haramtawa for example continue ma ahallallahu laka abinda Allah yace halal ne kai kuma ka zo kana haramta ma kanka Allah ce na sani ba tabbaki kana neman marbata a zuwajinka ka samu yaddan matanka kaskiya ba sa ka kishi ya buka ba sa ka ce wallahi ka buru rabbi Allah bai gagara ji ne cikin maza ba sa ka ce amma Allah an ka ba ajin talabu to mun ga da karatun nan kai mamman kace ka buka dun matanka kai mamman dan uku kace ka buka dun matanka da hauka wani kace ka buka dun matanka shi qur'ani darasi ne da ke karantar da ni da kai da ke yace annabi muhammadu me yasa ka daura haramta kin abinda na halatta ma kafin annabi ya ce wani abu yace na sani din neman yardan matanka ne azwajaka yana da mata ke nan da yawa matanka manya sai manya ashe matan tana iya juya shi to ani wallahi to zo jibo azu tsara kuma don mun gubare babu wata mata da isa ai ba biya kan gaba da gaba ake yi ba ai ai hanyoyi ake bi sai dai ka ganka akan zari adadace kai ka dauka za ta ce sirajo yi kaza man ba a da ruwan saki ta fi karfin ka ko dai ke dai kai baka cin shawara amma dai da zan baka shawara kaji ita ce ba za ka yi mace to shi ke sai a nemi wata hanyar kaji ƙur'ani sai ya ce annabin da muke koyi da shi sun juya shi shi muke koyi da shi shi muke fata ya jagorance mu shiga aljanna domin neman yardar matanka ta haramta abinda Allah ya halatta suka ce a maganar su mai kama da jirwaye mai kaman wanga suka ce yana da wata baiwa Maryatul Kibdi ita ta haifa masa da Ibrahim Kibdi ba alqur'ani ba karka jira ganin sa ka ce alqur'ani ne ka ce ka ji a bakina a na koma inda na fito ne in maka bayani shi na bisan yace idan ya shiga wurinta kashi biyu ne in ya shiga wurinta sai ya sadu da ita ji dadi sai baccinsa su ga ya daɗe ranar da ya fito suka ce wanda kake a can nan kaje ka daɗe ya ce to na daina wannan ruwa na daɗe ruwa na biyu in ya shigo suka ce sai ta haɗa wani waina mai kyau da zuma yana sha to a ita matan ne waina da zuma
wawa gaskiya gagani sai yace to baya yi to wannan ita ce ruwaya da suka zo da shi amma shi qur'ani bai fadi menene annabin nan ya haramta ma kansa ba Allah bai tona ma annabi wannan asiri ba so ne suka kama wannan harka shi Allah da cewa me ya hana me zai sa ka daura haramta abinda Allah ya halatta maka domin neman yardan matanka kai nan qur'ani ya tsaya magana an yi kaza wannan na ɗan binciken ƙarshen zamani wannan abin da yasa aka kawo shi a karanta maka in Allah ya ce kai kai in Allah ya ce kai kai kamar misali da muka binciko muka ga mu wasu hankalin su ya tashi wasu hankalin su ya dawo jiki wasu kuma suka ce bai dace ba wannan na gani babu inda Allah ya ce kamar matan ka ƴar ka gani dai babu shi Qur'ani babu shi Qur'ani ƴar ka kamar daga daki da gado wannan babu wani shi Qur'ani wanda zai aura shi zai kai daki yayi gado idan ka gama kana da wani abin alheri da kake so kamar ƴar ka kai amma kayan daki da rigar sa wanta da abincinta ya tashi daga wuyan ubanta ya koma wuyan mamman da ya gani yace yana so wanda da Qur'ani ga mana ba za mu daina faɗa ba akai za mu tsaya ko ka yarda ko kar ka yarda wahala za ta sa ka yarda wannan abin da Qur'ani ya faɗa ke shi yasa kwanakin ba ma ce wani saurayi ya tara miliyan ɗaya zai yi aure ya ga yarsa Raja Farasan ya zo sami ni cewa an tara miliyan ɗaya aka ce ya kira mu Bushari da ya ce ai ka tuku ne so kaga da ba ma miliyan ɗaya ba 1800 sai jakaya kwana biyu sai korota amma inda ya ajiye miliyan ɗaya miliyan biyu ga babban rigar da ake ba shi da zakari miliyan biyu ya samu 500,000 a tsubu ya kai 300,000 a tsubu ya kai da an ce matar ta taka shi cike kuma ya haka ka sake da ce ni din sai sake ki to ban da hankali in ce Allah ya tsari shi shi ne daidai inda Allah ya tsari shi a daidai domin in ka kashe kuɗi haske a bance ka sace musu kata ko kai aure ba za ka sake kuɗi ba ba za ka sake ba amma haka kawai a baka a banza ka saura ka kora eh wai yayi mata kayan lefe to lefe na ubanta ne ai lefe na kai to kai ma banda uban banza an kawo lefe an kawo da rasu ɗin ka ana nuna maka kai ba ka zama sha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 sh
ita aka ce tai mijin ya mata komai rigar da za ta sa ranan da za ta je ma shi aka ce ruwa ah to da aka ce ƴan mace rahama to yanzu ka kashe kudin rahama kenan ta haife ta ta karbe liyar biyu ranan mijinta ya je ya goro ta kada jin sun kare ka ka ga mu rahama ne yake ciki mu Qur'ani da yazo sai ce bada ta su ne mushe idan ka bada kayan da komai ka ce ka kori yar ayatul lahi ka kashe dubu ka kashe miliyan uku to sai ka kwashi kayan da kai mai ayatul lahi dama gaspa yake kenan abu ya samu a sai sabon mashin mai kyau gobe ya kara bin Qur'ani amma babu ma kabila mai wannan sai Bahaushe Igurabai Garabai Bayelbebe Tibibai Ibobai Gwanibai Hausa fulani amma Hausa fulani kada yake fulani wani abin kirki yake din ajara domin a ci nasara duk ɗan kasuwar da suka gudu suka tafi Abuja wannan abin ya karya su wasu suka Lagos nan akwai nan mai shayi akwai wanda ya gudu su sashi iwale kai illo ana cikin su suka yi bukin komai da aka ce sai aka same shi a kabari a jimai da yana tonan kabari ya suna san Musa dan wawu dan wawu aka kamo shi suka ce ubansu ya mutu aka ce dan wawu na jirgi na tafiye ta suna tonan kabari aka ɗauka ya ce to wannan fa dai ya uku ya zan yi ban da komai kaga ba hakan Allah aka bi ba Allah ba shi zai baka wahala ya baka ƴaƴa mata goma ya baka arziki to wanda yazo to tsaya ka gane ne ma da gari da daga tatta na sai Qur'ani yawa kar ka dauka zan maka wani abu yanda ka daga tatta nan nan sai Al-Qur'ani ban da abin da zan kawo ba ko ba wai ka ji ma to wanda za su ci ma sai ka masu ɗaya da za su sha ruwa
Al-Qur'ani Mustafa Al-Qur'ani ko ga wannan sai ka ji uwar tana ce to karka bane dai abin kunya ya koban gari ba sallama ya bangare ya dan Allah ya bangare ba sallama duk dukiyar ku kai abinda Allah ya ce sa'idu ku dan ka huta lafiya sai Allah ya kai mu gobe mana addu'a dan tijo rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أخرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النير ربنا إنك من تدخل النار فقد خذيته وما للظالمين من أنصير ربنا صرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات داويهم فيها سبحانك اللهم وتحييتهم فيها سلام وآخر داويهم أن الحمد لله رب العالمين